Allah ce na tsara muku kuma da wata irin bishiya ta khuruju min ursayna wacce bishiyar tana fitowa akan mafalalan dutse tambutu bintukun Allah ce bishiyar tana fitar da mai shi ko wannan mai din wasibidin lil akhirin yana rina abin da kuke ci kalli bishiyar manja bakar manja tana rina abinci koma ja da sauran yanzu itatuwa da dama waɗanda ake yin manci da su Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami wa inna lakum fil an'ami la ibra nu'ikum mimma bi buduniha wa lakum fiha manafi wa lakum fiha manafi kasiratu Allah bayan ya bayyana mana saukar ruwa da amfanin ruwa a cikin ƙasa na fitar da abubuwan ci na bishiyoyi da kayayyakin marmari kala-kala da bishiyar mai sai ce wa inna lakum fil an'ami la ibra kuma lallai a cikin dabbobin ni'ima da kuke da su Allah ce akwai waɗansu abubuwan lura nus'ikum Allah ce muna shayar da ku mimma fi butuniha daga abinda yake cikin su waɗannan dabbobin ni'ima ɗin muna shayar da ku madara da mai da dakashi da sauransu walakum fiha manafi kathira Allah ce kai a cikin dabbobin ni'ima kuna da waɗansu abubuwan amfani masu yawan gaske wa minha takuluni Allah ce dabbobin ni'ima ma ai daga gare su kuke ci kuna cin su me ake wurgarwa a saniya babu wani abun wurgarwa a ci wannan a sana'anta wance ya koma kaza a sana'anta hatta kashin da kafan duk amfani ake da su Allah ya ce kuna da wannan amfani masu yawa a cikin wannan dabbobin da kuke wa alaiha wa ala al-fulki tuhmalu wa alaiha Allah ya ce akan waɗannan dabbobin ni'imas walfak kuma akan jiragen ruwa maluhun ake daukar ku kenan ababan hawa ne domin zuwa ga biyan bukatocin na wala malan sanan wa ila qawmi wa qala ya qawmi qul la ma lakum min ilahin ghayru abara tattabun baba Allah ya gama bayyana mana cikin waɗansu aikace-aikace nasa wani dalilin su kadai ya isa ya nuna ma ɗan adam cewa Allah kadai ya isa ya zama abin bauta ba tare da haɗa shi da kowa ba kuma littafinsa ya isa ya zama abin da za a karanta a gane inda za a bauta ma Allah ɗin ba tare da haɗa shi da komai ba a bayan ya gama mana wannan bayanin sai kuma zai ba mu tarihi zai fara da Nuh Allah ce wala kada arsalna Nuhan Allah ce kuma hakika mun aiko Nuh ila kawmi mun tura Nuhu zuwa ga mutanensa fa qala sai Nuhu ya ce ya kawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru ya ce ya ku mutane sai ku bautata ma Allah shi kadai ba ku da wani abin bauta fa sai shi bauta kuma shine bin umarni da hani gaskiya umarni da hani shi ake ce mai ibada naka ce yi kai bari ka bari to ka zama bawa ga wannan da yace kai yin ko ka bari to inda yi dabarin dan a samu aljanna ne to Allah ka ji ake mu amma idan yi dabarin ne don a ci abinci ne to sai ka diba
ba saba ma Allah a ciki in ya zama eh ba saba ma Allah shikenan sai kai ka ci abinci amma idan ya zama a cikin yi dabarun da wani ya saka na cin abinci akwai saban Allah to kar ka nemi shi an gane to sai Allah ya ce ni afalata kinun afalata tattakun Allah ce su ba za ku fahimtarta ku ji tsoron Allah ku gane Allah ku bauta masa shi kadai ba فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا sai jama'a daga wani suka kangare suka ki Allah cikin mutanen annabi Nuhu wanda suka yi tawaye sai suka ce ma hadha illa basharun mithlukum suka ce shi wannan ne wa'azi wannan Nuhu ai mutum ne irin ku ya zai ce Allah ya aiko shi yana mutum ya rika cewa Allah ya ce Allah ya ce mutum ne fa yuridu an yatafaddala alaikum so kawai yake yi ya zama sama da ku yana neman ɗaukaka ne a saman ku so yake zama shugaban ku walau sha Allah da Allah yana son ya aiko da wanda zai ce a bauta masa shi kadai la anzala mala'ikatan da ya aiko da mala'ika da mala'ika zai aiko ya yi kira da abauta ma Allahn shi kaɗai saboda shi mala'ika ai baya sako ko baya ci baya sha da aka shi ya cancanta a aiko ya koyi da yadda za a bauta ma Allah masami'ina bihadha suka ce ba mu taɓa jin irin wannan labarin cewa mutum zai tashi ya ce Allah ya aiko shi ba aba'ina al-awwalin a cikin irin labaran da iyayenmu na farko suke gaya mana ba su gaya mana cewa Allah zai aiko mutum da abauta mu Allah shi kadai ba na'am inna huwa illa rajulun bi jannati wa ta'abbu bi inwa suka ce dan ka shi nu bai zama ba illa rajulun face wani irin mutum ne bihi jinnatun tare da shi akwai hauka akwai tabin hankali akwai damuwa a kwakwalwarsa shi yasa yake cewa Allah ya aiko shi ya rude ya haukace matarabbasu suka ce biyi sauraro bihi gaba da shi nun da yake cewa Allah ne ya aiko shi hatta hinin hazon ɗan lokaci haukansa za ta bayyana kenan ka ga certificate yaban da mutane suke mai masu wa'azi su ce ya haukaci daga lokacin da aka fara cewa kai ma haukaci ne a kan rukun ka ga addini to ka gode ma Allah kana kan hanyar annabawa daga lokacin da aka rika yabanka ana yaba ma to ka duba tafiyarka hanya baka sau hanya ba na'am قال رب انصرني بما كسبون أيا عند النبي نوح يشوى أم هو كتبت شيء قال سيدي رب انصرني يا الله تي مكامن كأجا زمني بما كسبوني سوى كأري تاور دمتاني ناس كمني نعم فأوحينا إليه أن اسمع ووحينا annabi Nuhu ya roƙi taimako a wajen Allah
kam dan haka sai Allah ya ce fa auhayna ilayhi fa auhayna ilayhi Allah ya ce sai muke wahayi zuwa ga annabi Nuh sai Allah ya sanar da Nuh ya ce masa anisna'il fulka kai yanzu ka sana an tajiri ka kera jirgi a ayyuna bisa koyarwa mu ne za mu koya ma yadda za ka yi shi wahina mu ne za mu ma wahin yadda za ka yi shi kuma mu za mu tsare shi kenan bi a ayyuna wahina mu za mu maka wahin yadda za ka yi shi kuma mu ne za mu tsare maka shi akan idanun mu za ka yi jirgi mu za mu kiyaye shi duk wanda ya so ya lalata shi ba zai iya kuma kai ba za ka yi kuskure a wajen yin shin ba فإذا جاء أمرنا الله يا إنا أمرنم كما يزو نحلك يا مسكري تاكا وفارت النور الله يسيروا يفارا بلوا سيروا يفارا كتوا إذا روا يفارا كتوا فاسلق فيها من كل ذوجين اثنين الله يسيك أوكا كسا أتكين جلجين دقا دكا نوعين عليك biyu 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 wa ahlaka kuma ka shigar da kab mabiyanka wa ahlaka ka shigar da mabiyanka kab wanda suka yi da kai ka dura su a jirgin na'am illa man sabaka alaihi al-qawl sai dai wanda kalmar azaba ta gabata a kansa min hum daga cikin su wa'annan iyalan naka shi kan karka shiga min da cikin jirgi wala tukhatibni fil ladina zalamu kuma karka zance da ni karka mu magana game da wa'anda suke zalunci duk wani azalimi karka kaya mu halin da yake ciki na azaba kai shiru abinka innahum mughraqun lalle su azalimai wa'anda za a nitsar a ruwani نعم فإذا التويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين أنا فإذا التويت أنت أي عند كي كديت سند كديت كي ومن معك لتكون سكي تعرف كي alal fulki akan jirgin ruwan a cikin jirgin ruwan kun yi alhamdulillah kun tsira da kai da su ku ce godiya ta tabbata ga Allah alladina jana min qaumin zalimin Allah wannan da ya tsere da mu daga mutane azzalimai ku ce kun gode ma Allah da ya raba ku da zaluncin su وقل رب اعزني منزلا مباركا وانت خير المنزلين وقل رب اعزني وكتي يا الله كسوكر دني منزلا مباركا اول ما سوكي البركه وانت خير المنزلين الله كان في ايام ما سبال دما سوكي كان في يوم يا مساوكي كسوكدني امساوكي بالبركه نعم ان في ذلك لآيات وان كنا لمهتدين ان في ذلك لآيات الله جلل تكن تكيتتشن لبارن النبي نوح يند يكي راي متاني da su bauta ma Allah shi kadai kar su hada shi da kowa kuma su yadda cewa shi Allah ne ya aiko shi ji tsoron Allah da yanda mutanen suka kafirce masa suka kiyaye da shi suka maida shi mahaukaci da yanda kuma azabar Allah ta biyo baya aka nitsar da su ruwa Allah ce cikin wannan akwai abin lura wa in kunna lamubtalin Allah ce lalle mun kasance masu jarrabawa ne kenan wannan jarrabawa tana nan da kai mu masu imani mu ma yanzu muna kan wannan jirgi gaskiya kar ka yadda ka zame
karka yadda ka zame idan kuwa har mutun ya zame sai kuma cikin ayarin azzaliman da Allah yake jin kunnan Nuhu cewa wala tuqatibni fil ladina zalamu domin cikin wanda suka zame akwai dan da Nuhu ya haifa da kansa dan sa ne shi yake shi yana ba shi tarbiyya ya tarbiyyantar da shi amma bai yadda ba bai yadda da tarbiyyar da baban yake ba shi ba har ma da matarsa ya iya kokarinsa domin tarbiyyantar da matarsa kash bata wasu ba bata yadda ba da haka da azabar Allah ta zo sai ta share su Nuhu yayi kokarin a ceci ɗansa yake gaya ma Allah cewa inna ni min ahli yace lalle ɗana na cikina lalle ɗana da ni da kaina na haife shi ga shan faruwa ya Allah ga can agoba wa inna wa'adaka al-haq kuma alƙawarinka gaskiya ne ka ce za ka tseratar da ni da iyalaina to ga dana can aduwa wa anta hakamul hakim amma Allah kai ne biye masu yi hukunci na san kai ka iya za ka tseratar da shi aduwa to Allah ce kai innahu laysa min ahlik Allah ce shi ka baya cikin iyalanka ɗanka ne da kai ba amma baya binka me ya nuna haka ya ce innahu amalan ghayru salih ya ce aikinsa ba mai kyau ba ne mummunan aiki ke saƙo na ya sa a gaba yana cikin masu ganin kama a matsayin mahaukaci yana ba kallon kai ma abin da kake yi so kana ci da kar ka sake yin maganar shi matar kuma Allah ce wanda rabban lahu masalin lazina kafaru mura'ata nuhin mura'ata lotin Allah ce buga misali domin kafure su ji su gane matar Nuhu da matar Lut kana ta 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 abdayin Allah ce su biyun sun kasance suna karkashin bayinmu min ibadina daga cikin bayinmu na kirki na farai fahana ta kuma suka yi ci mazajen nasu Nuhu ya yi kokarin matar ta zama ta kirki ta haince shi a bayyane ta na mai ta kirki ci a goye kuma sabon Allah take matar Lutu ta na ta kirki ce a goye kuma sabon Allah take haince sun nuna su mabiya ne ga sabon da aka aiko mazajensu amma a munafici daka Allah ya ce kai waƙila da kulan nara ba a dakile ne sai Allah ya ce ku biyu ku shiga wuta tare da masu shigarta da dan wame imani idan Nuhu ya kasce ta ɗansa ya kasce ta matarsa Lut ya kasce ta matarsa kai ne za a ce ta kai ma babanka annabi ne don annabi ne ya kai darajar waɗancan annabawan haka da ma mai imani ka rike littafinka da kyau ka yi kyakkyawan aiki kar ka yadda kai ma ka rika cewa masu wa'azi mahaukata ne ka rike abin da ake gaya ma don ka tsira don haka sai Allah ya ce summa an sha'ana ma an sha'ana min ba'di yawm akhari an sha'ana a bayan halakar da mutanen Nuhu sai muka yi kirkiri waɗansu jama'as a bayansu na daban an yi waɗansu kuma an zuba a bayan ƙasa sai Allah ce farisan na fihim farisan na fihim farisan na fihim rasulan mu'minuhum alihullaha ma إلهي الله أبدا تتوقع
فارسلنا فيهم رسولا الله تسمى ودنا متانا داكا لتشيس أبا الله كده متانا نو سيموكا أي كامسو دمانزلي منو كما منزل دلونا مسو هذي تيكيو سلطان سوان نسكرينا أن يبود الله ما لكم من إله غير النبي يتي كبو تام الله كبو مني كني سيتا من الله هنا ba ku da wani abin bauta sai shi kare abala tattakun yace shin ba za ku ji tsoron Allah fara daya ba wannan yayi kama da abin da Nuhu shi ma ya fada wa qala al mala'u min qawlihi alladhina kafaru sai wasu jama'a daga wani suka ki Allah suka kawurce ma Allah cikin mutanen wannan annabin bayan Nuhu وكذبوا بلقاء الآخرة وانسي كأي تعدوا دين الكرشي سكتبا تاشن القيامة هواي أبن دي قداما واعترفنا في الحياة الدنيا ودنان لمكباس جن دادي أرايور دونيا سنسا بكم كلي سنسا بكم ملك سنسا بكم رايوا ما هذا إلا بشر مثلكم سكتبا نبيوازن ame zama ba face mutun ne irin wani mutun ne irin ku ya kuri mata ku nuna minu yana ci daga abin da kuke cin sa wayashrabu mimma tashrabun kuma yana sha daga irin abin da kuke sha su mutanen mu ne yanzu sai an ci arege ake ba mai wazi na'am sai an ci arege ma sai riga ta tsoma ma ake ba su mata aure sai na kasa shi yake ba su a sha ce mata mallan ce mai zaina wa an ya zai lon na wazin fa ni ga da ke cikin santa wuce yanzu ne zai ce in duba ne ma na a wace hanya nake samu kudin ya ni ba shi kowa riga a sa a a yawa imani akalli wannan ma duk da shi zai ce ko dan kanzo ko dan da gwadago wallahi ka bashi dan kanzo ko ka bashi da gwadago ka bashi wanda ka shiga rage ba ka da lada gaskiya ne shi Allah cewa ya a ciyar daga kyakkyawa wa anfiqu min marz wa anfiqu min tayyibati Allah ce ku ciyar ku sadaukar daga kyakkyawan abinda muka ba ku shi ne katin Qur'ani ya ce ko dan kanzo ya ka dauko kanzon ka bashi ko ya ce ko dan da gwadago sai ka dauki da gwadagon ka bashi ko an ci arige sai ka dauki an ci arige ka bashi kuma sai ka sa ran lada a wajen Allah ce ko ga ya rage ai ce wa lan tanalil birra hatta tulfiqu mimma tuhibbun Allah ce ba za ku zama masu biyayya ga Allah ba har sai kun ciyar daga abinda kuke so abin da ranka yake so ba wanda kake ki ba ka kyamata ba ka so ba yanzu wanda ake ci a rage a bashi yanzu ya ce abu Allah aida na ka Allah ce wai in kunna lamtadin lalle masu jarrabawa ne Allah ce wai in adatu bashar mislakum wala ta'khudhu dhallam fa'as yace wala in aqattum basharan mislakum Allah ce su kafiran nan suka ce kuma lalle in har kuka biyayya ga wani mutum irin ku innakum izallahu khasirun lalle ku alaku cin kun zama wasararru shi manzo yana wa'azi cewa fatakullaha wa adiuni ku ji tsoron saban Allah ku ji tsoron saban Allah ku yi mun biyayya da mun ji dadi nuna muku yadda za a bi Allah su kuma kafirai suna cewa in dai kuka biyayya ga wani mutum irin ku lalle kun zama wasararru yana cewa a ji tsoron Allah a yi masa biyayya da ya nuna yadda za a bauta ma Allah su kuma mutane suna cewa kar ku yi masa biyayya in kuka yi masa biyayya ku zama wasararru ba a yi addini
dole sai da dole Allah ya ce dalilin ma da yasa ya aiko annabi sai ce dan ai masa biyayya ne dan ai masa biyayya ne ya aiko saka wala kai ya gane addini kai addini ba mutukar maka biyayya shi yasa wadancan suke cewa in ne kuka biyayya ma wani mutum irin ku to kun zama hasararru kenan annabi yana kira a zo a bi shi ya nuna hanyar Allah wasu kuma suna ga ta kanku bi shi ku mai jawaye ku mai bore sai Allah ya ce aya irin ku wa annakum wa idhamtum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun Allah ya ce aya irin ku ayo idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa izaman annakum mukhrajun su wadannan kagirai wadannan da ke suke kwashe kabar annabawan da ke musu wa'azi suke kwashe kabar mabiya suka ce kar ai masa biyayya don mutum ne kuma suka ce shin yanzu ya rike muku alƙawarin cewa lalle ku idan kun mutu bayan kuma ci kurde kun koma ƙasa ƙasusuwan kuma ya riddike cewa lalle ku annakum mukhrajun cewa lalle ku za a fidda ku ku dawo yadda kuke har ai muku hisabi zai rika gaya muku wannan ina ya ga Allah waye je ya gano ai hata ai hata hayata hayata ne ma turadu cikin kwashe kamar annabawa da suka ce sam sam wannan abin da yake gaya muku ba zai taba yiwa ba hayhata hayhata sam sam ba zai yi ba limatu aluna wannan abin da yake muku alƙawari cewa ku bi Allah domin akwai wanda za a tashe ku aluna kyawun ayyukanku in sun cika kai ku aljanna idan kuma mummunan aikinku ne ya rinjaye za ku je wuta suka ce sam sam wannan alƙawarin ba zai taba yiwa ba mutum ne ma irin ba da lahira da gano suka ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma na'lu bimabusi suka ce in hiya illa hayatuna dunya suka ce ai babu wani abin da rayuwar mutum duniya kowa ya shace galinsa mazinaci ya zinarsa dan madugonsa mai ci riba ya ci ribarsa dan cin wane ne cin hanci ya cin hancinsa ɗan rashawa ya rashawarsa kowa ya abin da ya ga dama suka ce babu wani abin da zai faru shi sai dai harka ce kawai ta rayuwar duniya in yi illa hayatina duniya suka ce babu wani abu harka ce kawai ta duniya kowa ya yi harkarsa a duniya na mutu wani haya tsaffinmu suna mutuwa yaranmu suna tasowa kawai ne mutu ya wuce wani ne mutu ya wuce kawai shi ba wani abu amma na hadu lima ba ko zai ne suka ce kuma in an mutu mu ba za a tashin ba tana ai mana hisabi a ga lai muka mu a ce za a kai mu cikin azaba na'am in hiya in huwa kuma in huwa illa rajulun in huwa illa rajulun mutara ala allahi kadhiba wa ma na'lu lahu bi mu'min hada rabbi hada rabbi sunni ma kadzam suka ce in huwa shi ko da yake yin wa'azin a zo a ga Allah a bauta ma Allah shi kadai shi kuma ai masa biyayya domin a lahira akwai hisabi suka ce mawukaci ne wa in huwa illa rajul shi ne zan face mawukaci wani irin mutum ne in huwa illa rajul niftara ala lahi kaliba suka ce shi wani mutum ne da yake kirkirar ƙarya ya gaya ma Allah duk abin da yake cewa Allah ya ce Allah ya ce kai ya yi kire a ina yi ga Allah ya gaya musu to shi kullum ne wa'azin Qur'ani cewa ke Allah ya ce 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 annabi sai da yake raye cewa ke Allah ya ce Allah ya ce Allah ya ce baya cewa ni na ce gaskiya ne annabi ta wani ya ce jama'a ni na ce ku yi kaza ku barka sai ya ce Allah ya ce ku yi kaza ku yi kaza ku bar kaza ku bar kaza kaga masu wazi da Qur'ani a bayan sa su mace suke Allah ya ce Allah ya ce Allah ya ce Allah ya ce daga suka ce iftara ala lahi kadhiban
ya dai kirkiri ƙarya ne ya jingina ƙaryar ga Allah yana cewa Allah ya ce alhalin ma Allah yake kama da hannun da hudu na suka ce mu ba mu tambaye da abin da yake ba mu bi imani me da abin da yake da suka ce ba dai mu ba yace ta ƙaryar sa shi kuma annabin da yake irin waɗannan bayanai sai addu'a قال رب انصر يجي الله يلاك تلي يقولك تتمكن بما كذبوني سوى كارية تاور جسك من إن دس كارية تاني الله كاسم بذاس بيكا بذاس بيكا ياك الله كتمكني أكنس الله ما كتمكني آمين الله كتمكني آمين يا رب نفهم يا رب نقرأ رب يا رب نقرأ صلى الله عليه وسلم Yeah, I'm going to be honest.